wanda ya kasance yana bin wani bashi ko kuma kana so ka karɓi abinka a wajen wani ya hana ka, ko kana so ka tilasta ma mutum ko na so ko baya so. Al'umma da yawa suna kirana da damuwansu, kukan damuwansu akan wannan matsala. Wayansu ka ba su aikin da za su yi sai su ce ma bayan da za su yi saboda sakamakon inda suke din babu abin da za su yi amfani da shi. Wannan hanya ce mafi sauki wanda muka zo muku da shi. In har aka nutsu aka yi da gaske wajen nema ma kanka mafita, to Allah zai taimake ka ya sa ma himma sannan kuma ya karfafa gwiwanka akan wannan nasarar da kake nema ko akan waye kuma kowa yake da matsalar ka. Abinda wayansu suna cewa malam akwai wanda ya ci kuɗi na, wallahi yana faɗa min da iza da iko ba zai biya ba kuma ya ci banza. Malam ina so in karɓi bashi a wajen wani mai gida ko wani ɗan uwana ko wani waye dina, ina cikin damuwa amma ya ƙi ya bani, kuma ya faɗa ma akwai amma ba zai bayar ba. Malam wani bayi wa to irin wannan makamantan matsala, ko ka karɓi bashi ko kuma ka sa wani ya baka, ko ina so ko baya so, ko da dalili ko ba dalili, ko da sila ko ba sila, da wannan sirrin kai amfani da shi. Kamar yadda kuke gani wannan marmara ne a hannuna, wannan marmara ake so ka samu irin shi, makamantan irin shi mai faɗi, ka samu maka ko biro ko tawada ko a ina kake, da Allah ka samu irin wannan marmara mai faɗi haka ko wanda ya fi wannan, ka rubuta sunan mutum ta nan ɓarin ta nan ɓarin, ka rubuta sunan mutum, ka rubuta sunan shi, ka rubuta sunan shi wane. In za ka karɓa ne ka ce wane ba na abu. In kuma ba wai kana so ne baka sai ka ce wani, ko kana so ko baka so ka bani abu kaza da nake bukata a gare ka. Albarkacin manzon Allah in ka rubuta ko da biro ko da maka ko da tawada, za ka samu kan garwashi. Ko a ina ne ba a ce ba a samun garwashi, ko garwashi na gawayi ko na ice, ko kuma a ce wai ba a samun wuta kai, ko na gas ne ka hura ka daura yayi awa 2 a kai. Wurin da za ka yi bayan ka daura, sai ka daura za ka je ka yi alwala ka zo ka yi nafila raka 2 ka faɗa ma Allah bukatan ka da damuwanka da matsalanka a cikin sujjada, domin ubangiji ya san da gaske kake kuma ka sa himma wajen roƙonsa, ka san shine yake da sila da hanyar da zai sa mutum ya yi ma ko na so ko baya so. Sai ka je bayan ka dago daga sujjadan ka gan faɗa ma Allah kai tahiyya kai sallama kai istighfari 100 salatin annabi 100 sai ka kama lazimin fatiha. Duk fatiha kafa ɗaya in ka karanta sai ka ce Allah ka ɗaura ni akan wani ya bani abu kaza ko na so ko baya so. In bashi zaka karba a hannun mutum kuma duk bayan fatiha kafa ɗaya sai ka ce Allah ka ɗaura ni akan wani ya bani kuɗi na ko na so ko baya so. Albarkacin manzon Allah wurin da kenan fatiha fatiha to ana jansa ba adadi. Awa 2 kawai da ka yi aikin naka. Wannan aikin na kwana ɗaya ne. In har mutum ya ƙi ji ko ya ƙi ma abin da kake so kai na kwana 3. Wallahi tallahi babu irin shirin da mutum yake da shi a jikinsa, ka sa wani marmaran da sunan shi da bukatar abin da kake so a jikin marmaran akan garwashi ko wuta ko wani iri, ka sa shi yana cin wuta, ka je ka yi alula ka zo ka yi nafila raka a 2 a cikin sujjada ka faɗa ma Allah bukatanka. Bayan ka idar kai ma annabi salati kai istighfari kai hailala, ka zo ka kama lazimin fatiha kana faɗan bukatan ma ubangiji, amma a ce ba kai nasara kan shi ba babu. Albarkacin sayyidul wujudi ba wani kalima yayi ma ba, Allah kalima. Hanya mafi ƙarfi mafi tsatsauran hanya wanda in aka matsa da wannan aiki aka yi na kwana 7, kar ka yadda ka sake kai. Mutum ko bai da shi zai yi sata, zai shiga mummunan hali da tashin hankali da kuma damuwa. In an san mutum bai da shi bai da hanyar sa, kar a yi masa alisa ta lallama da kuma roƙon Allah lokaci zuwa lokaci akan Allah ya ɗaura ka akan sai baka wannan haƙin naka ko zuwa lokacin da ya samu, ko bai da shi ma a ce ya matsa makansa wajen nemowa wajen hanyar da ya dace, ba a lokaci ɗaya ka ƙure shi ba. Ka ƙure shi wannan aiki mai zafin ƙurewa ne, to in ka yi cigaba da addu'a Allah zai ba sa hanyar da zai samu ya biya ka. Allah ya kuma ya zama gatun mu ya shiga lamarin. Kun ga dai marmarin da yake magana kuma kamar yadda na faɗa, sunan mutum ta nan da buƙatan kasuwanci ta nan da buƙata, ko ka karɓi bashi ko kuma ka karɓi ya taimaka ma, ko ka karɓi kuɗinka ko kuma ya ara ma. Barkacin manzon Allah wannan sirrin tafiya ne, za mu samu sauƙi damuwa da al'ummar mu suke ciki in aka yi da sharing ɗin wannan sirrin. Izinin sa sharing dai da salati ma annabi. Sharing ɗin shine izinin aikin. Salati ma annabi shi zai baka karfin gwiwan da in kai aikin zaka samu tasiri. Wani suna cewa suna aiki baya tashi, to rashin salati ma annabi ma zai kawo ma haka. Ka dau aiki da karfin niyya, ko da cutanka mutum zai tunda ba kwandala ka bashi ba, ka gwada. Allah shine mafi sanin daidai. Allah ya san ka, ya san damuwa ka, ya san me yake damun ka. In ka roƙe shi zai ma, in ka kyale shi kuma sai ya kyale ka. Ubangiji haka yake, du'a yi gagar ko gagar misali. Ne kowa fatan alkhairi.